Bari ba ku misalin yadda common law yake, ba hankali ma a ciki. Idan mutum yanzu ya ɗaure akuya da doguwar igiya, sai wani ya zo ya yanke igiyar, sai akuyar ta gudu. Idan mai shari'an common law ya zo aka kai shari'a gaban shi, zai tuhumi wanda ya yi wannan aikin ne da yanke igiyar, ya biya igiyar, amma akuya ai bai taɓa ta ba. To su kansu abin duniya ya dame su, ana ta kai ma sarki ƙara, wannan akwai zalunci a ciki, akwai ƙeƙasar zuciya. To shine aka ba malaman addini dama, shi kuma abin nan fada ya shigo ciki, shine aka samu abin da suke kira equity. Idan mutum aka yi mishi shari'a ta yi tsauri, sai a tafi can kuma sai a ɗan samu sassauci. Shine da ƙarshe wasu suka ce suka haɗa common law da wannan equity din, shine aka kawo mana nan ƙasar. To equity ma nasu yana ɗaya daga cikin adalata shari'a na Najeriya, wanda akan wannan ne akwai abun da suke kira wai natural justice, adalci na asali, wanda kawai ka'idoji ne guda biyu. Lallai duk wanda aka kawo ƙara akan shi, ba za a yanke mai hukunci ba sai an ji ɗaya gefa. Ba za a kawo ƙara mutum biyu ne suke rikici, ka yanke hukunci akan baka saurari ɗaya gefen ba. Wannan musulunci ma yadda da wannan. To sai kuma ɗayan, alƙali ba a yadda mutum ya yi alƙalanci ko ya yanke hukunci akan abin da ya shafe shi ba. Misali, ni kai ma laifi, ni ne kuma alƙali in maka hukunci, to amma suka kewaya akwai quantum of court, kai ma kotu reni. Wannan shi yasa ma abin nan cikin manyan alƙalai da suke takama da su, Lord Denning a Ingila, bai daɗe da mutuwa ba nake ji, shi kanshi ya soki wannan ka'idar. Alƙali ya za a yi maka laifi kuma ka zama kai ne za ka yanke mutum hukunci, wai an ma kotu reni, wai ba shi aka yi mare ne ba, kotu aka yi wa. Hauka iri-iri. To saboda haka wannan a takaice tsarin nan tsari ne wanda yake ba magana adalci ba ne, an gina shi ne akan abin da tura ke kira feudal system na bauta. To har yau talaka da haƙƙin shi daban, mai kuɗi haƙƙin shi daban a bisa tsarin shari'ar nan. In kana da kuɗi za ka iya ɗaukar lauya mai tsada sai ya kare ka. Duk gaskiyarka in kai talaka ne wani lokaci za ka kwana ciki. Haka wannan tsari yake. An yi a nan ƙasar mutum ya kashe matar shi, an samu shaidu tabbatattu, ya ɗauki matar nan a cikin mota, gawarta ya je jefar da ita a wani waje. Amma da ƙarshe dole da aka bi tsarin shari'ar aka ɗauki lauya mai tsada, Rotimi William, kuma wanda ya shari'ar nan Mr. Jones bature ne a lokacin, yana gama ma shari'ar nan da ya kuɗi